dabar na ta da lokutan mu a ce kullun ka samu lokacin da akalla zaka zauna kai muraja'a alqur'ani koda aya 10 ce koda rabin izu ne koda izu guda ne da gurgurdan abin da ya sauka maka ko da iyawarka ka samu lokaci kuma da zaka zauna kai tasbihi kai azkar na bayan asuba kai na bayan magruba kai na kwanciya dare akalla waɗannan ya kamata kai muhafaza akan su sannan kuma ka samu lokaci zaka saurari darussa na addinin musulunci wanda zasu gyara maka dabi'unka da addininka su kuma dumama maka imaninka musamman wannan lokaci da barayin imani suka yawa ga sunan ta ko ta ko ina barna iri iri ga sunan khawarijanci shi'anci murji'anci da wannan sabon addini na interfaith addinin Christ Islam ga sunan addine iri iri da abubuwa iri iri na barna waɗanda suke nuna cewa lalle wannan duniya tushrifu alal fana ta fuskanci karewa ya dai ishe mu ishara hadisi ne ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin cewa karshen duniya malamai za su kare ta hanyar Allah zai dauke su daukewa ba wai ta hanyar za a wayi gari mutun ya san ilimi sai ya ji kawai kamar yadda memory ke zama corrupt ba a ce babu komai a cikin kwalwar shi ba wai haka bane da ilimin malamin zai kwanta ya mutu ko a kashe shi ya halaka sai a ruwaya gabaki daya rasa wanda zai iya yin abin da yake mun bu kowa fahimta wannan hadisin jama'a saboda wannan ita ce alhala arrahina allati na'ishuha wannan shine present time da muke rayuwa ciki wane ne isa jama'a inda ina aiki mallal albani mun da mu gan shi a cikin rayuwa ba amma muna kyautawa Allah zato cewa Allah a cikin ikon zai tada wani bawa daga cikin bayin shi wanda zai ci gaba da wannan aikin